Ciyama. Barka da shigowa. Barka da ciyama. Masha Allah. Ya al'amura. Alhamdulillah. To Bashir yaya? Haba. Ai ranke daɗe. Ni abin ma mamaki ke bani. Wato duk inda muka je muka yi magana akan wannan bawan Allah, Barista Muhammad Bello Mustapha, wallahi jama'ar da muke gani kai ba a cewa komai. Shi yasa ko ranka ya daɗe ni lokacin ma da kake wayar mana da kai akan Barista Muhammad Bello Mustapha ko wallahi ban taɓa tunanin abin ya kai haka ba. To Mam Bashir, wannan dalili shine yasa ka ji na jawo na ce muku lalle ku tsaya ku jajirce a matsayin ku na matasa. Duk duniya kowace irin al'umma ce idan tana son ta ga nasararta to ta kama matasa. Gaskiya ta ne. kuma sa matashi a gaba ya jagorancin al'amari. Wannan dalili shi yasa ka na ce haikan kai tsaye ku fita ku yi tallar Barista Muhammad Bello Mustapha. Gaskiya ne wallahi. Ai ni inda muka je ma duk inda muka je aka yi magana saboda abin da yake bawa mutane mamaki irin a ɗan ƙanƙanin lokaci abin da mai mala ya rike wannan jam'iyya tamu ta APC abubuwan da ya wannan dalilin yasa su ma suke ganin lalle Barista Muhammad Bello Mustapha shi ma zai dora daga inda ya tsaya. Ai bari in gaya maka mutane ba sani ba, ai nasarar da mai mala ya samu ba ta wuce a matsayinsa na sabon jini ba, har yanzu da ragowar matashi a jikinsa. To wannan kasan aka ce matashi to ka bari kaga ga tunani na kwakwalwa, ga hankali, ga fikira, ga dogon hange. To shine nasarar mai mala. To wannan nasara da riba da muka samu ta mai mala boni a cikin wannan jam'iyya shine yasa ba ma son ta subuci, ba ma so a koma baya. Muke son mu ɗauko matashi wanda ya san mutane, ya san darajar mutane. Shi yasa a cikin jam'iyyar ta APC ta ƙasa gaba ɗaya muka zauna muka yi dogon nazari muka ga cewa wane ne madadin mai mala. Shi yasa muka gano Barista Muhammad Bello Mustapha. Gaskiya ne. Saboda haka a ci gaba da sanarwa da al'umma kuma a ci gaba da wayawa al'umma kai cewar wannan bawan Allah shine wanda zai zama shugaban jam'iyyar APC na ƙasa muka canji. Insha Allah. Gaskiya ne ciyama. Yanzu nan komai sun kammalu. Komai sun kammalu ciyama. To alhamdulillah. Wallahi sai ka duba ba za ka ga abubuwan mamaki. Za a mika masa kuwa. Yawwa wannan yanzu muka fara. Yanzu nan Barista Muhammad Bello Mustapha kai ne zaɓin mu matasa gabaki ɗaya. Barrister MB Mustapha wishes all Nigerians, irrespective of region and religion, a happy new year of the year 2021, hoping and praying that Nigerians step into the new year of 2021 with peace, comfort and harmony amid this pandemic and the insurgency in the country. The All Progressive Congress APC under President Buhari administration says Barrister MB Mustapha has assured Nigerians to put more effort in fighting against insurgency and criminal act so as to protect the lives and properties and to provide peace and comfort to its citizens. Barrister MB Mustapha promised that if elected as the APC national chairman, he will try his best in settling the burning dispute in the party, and more strategy and techniques will be put in place in order to win the upcoming 2023 general election for a better Nigeria. This is a happy new year message from the aspirant of the All Progressive Congress APC, Barrister MB Mustapha campaign organization for APC National Chairman, APC National Convention 2021. The message is sponsored by Mudassir Isyaku Dutsamma with the support of Abubakar Abaje Mekase and Alhaji Balame Labili. A happy new year to all Nigerians.